da kananan Yesu da dan wanda bai mutu ba sis ya ce dan wani sai da yu da kananan Yesu da dan wanda bai mutu ba sis ya ce dan wani sai da yu sai mata ta ce masa ina sani sai da yu amma sai ta shi matatu sai ta shi dana sai mata ta ce masa ina sani sai da yu Masai tashin matatu sai tashi dara Yesu ya ce mata ai ni ne tashin matatu ni ne kumara wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Yesu ya ce mata ai ni ne tashin matatu ni ne kumara wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Marta tana damuwa da min maganar Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu sai Marta tana damuwa da min maganar Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu sosai amma sai ta shi matatu sai ta shi dara sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu amma sai ta shi matatu sai ta shi dara dara ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Yesu ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara sosai wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Marta ta yi shakan Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu sai Marta ta yi shakan Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu sosai amma sai ta shi matatu sai ta shi dara sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu amma sai ta shi matatu sai ta shi dara dara ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara ni kadai wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Yesu ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara sosai wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu ai Marta ita damuwa da min maganar Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu ai Marta ita damuwa da min maganar Yesu sis ya ce dan wanki sai rayu sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu sosai amma sai ta shi matatu sai ta shi dara sai Marta ta ce masa ina sani sai rayu amma sai ta shi matatu sai ta shi dara dara ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu sai Yesu ya ce mata ai ni ne ta shi matatu ni ne kumara sosai wanda yake ba da gaskiya gare ni ko ya mutu sai rayu gaskiya ne wannan abin da ya faru a tsakanin Yesu da kuma Marta dan uwan ta Lazarus mai mutuwa bisa ga littafin Yahaya sura 11 aya 21 zuwa 25 da kyarmar ta ba da gaskiya ga Ubangiji Yesu domin ta yi shaka kan Yesu saboda mutuwar dan uwan ta Lazarus domin ta ce masa inda kana nan da dan uwana Lazarus bai mutu ba yau kwanan sa hudu kenan a kabari ai yayi wari amma sai Ubangiji Yesu ya ce mata kai dai ki ba da gaskiya dan uwanki zai rayu amma ita kuma ta yi shaka ta ce sai dai a tashin matatu zai rayu Ubangiji Yesu ya tashe Lazarus da rai Marta kuma ta sha mamaki a karshe bari mu zama su ba da gaskiya ga Ubangiji Yesu kula yomi amen sai da ban gaskiya sai da ban gaskiya ne masu bi yan uwana maza da mata a cikin Yesu Almasihu ina so mu sani Yesu shine hanya shine gaskiya shine kuma rai ba mai zuwa wurin uba sai ta wurin sa
komai da zamu yi sai da ban gaskiya domin idan ba da ban gaskiya ba ba zamu gamshi nufin Allah ba bisa ga littafin Yakubu sura 2 aya 17 tace ban gaskiya idan ba tare da ayyuka ba banza ne bari mu shiga bada ban gaskiya ga Yesu domin mu shi nasara komai bari Allah ya taimake mu amin Oyan uwana sai da ban gaskiya sai da ban gaskiya sai da ban gaskiya aye Sai da ban gaskiya Sai da ban gaskiya Aye Sa'an mu gamshi Allahmu Ban gaskiya idan ba tare da ayyuka ba Sam sam Ban gaskiya idan ba tare da ayyuka ba Sam sam Sai da ban gaskiya Sai da ban gaskiya Sa'an mu gamshi Allahmu Sai da ban gaskiya Sai da ban gaskiya Sa'an mu gamshi Allahmu Ban gaskiya idan ba tare da ayyuka ba duka banza ko me banza ne Ban gaskiya idan ba tare da ayyuka ba duka banza ko me banza ne Sai da ban gaskiya Ban gaskiya Sai da Samara kasa su zamu shaidu sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan ina kiran samara kasa su zamu shaidu sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan launin shi fida a gaban ku bai da mutuwa albarka da lana sai ku sabi daya ku sabi rai ba mutuwa ba a duniyan nan sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan launin shi fida Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau ina kiran samara kasa su zama shaidu Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau na shi fida sosai gaban ku rai da mutuwa Aye albarka da lana Aye sai ku sabi daya ku sabi rai da mutuwa ba a duniyan Amma sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau na shi fida Aye gaban ku rai da mutuwa albarka da lana Oh sai ku sabi daya ku sabi rai ba mutuwa ba a duniyan nan Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yara da manya yau ina kira Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Baba da mama a yau ina kira Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau na shi fida sosai Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau na shi fida Aye a gaban ku rai da mutuwa albarka da lana Oh sai ku sabi daya ku sabi rai ba mutuwa ba a duniyan nan Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan A gaskiya sai ku zabe a ranan nan Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan A gaskiya sai ku zabe a ranan nan Sai ku sabi daya don ku huta a duniyan nan Yau na shi fida sosai
Rai ko mutuwa bisa ga littafin maimaita shari'a sura 30 aya 15 zuwa 20 ubangiji Allah ya sa wannan zabi a tsakanin jama'ar Isra'ila daga bakin bawansa Musa yace su saba a yau rai ko mutuwa albarka ko la'ana ni kam a yau a wannan zamani na zabi albarka ba la'ana ba domin in zama da albarka kula yomin a rayuwata saboda in sami salama da kuma kwanciyar rai bari ubangiji Allah ya taimake mu amin za'a tankare tankare za'a tankare masu bi gaskiya ne za'a tankare dukkan masu bi za'a tankare tankare za'a tankare masu bi gaskiya ne za'a tankare Gaskiya gaskiya ne za a tankare dukkan masu bi Allah mai ceto zai dawo a duniyar nan gaskiya ne za a tankare dukkan masu bi wanda ya rane su mu shi mai sarki ne wanda ba ya ne su mu ayya Allah ba gaskiya akwai dama wanda ya rane su mu sosai mai sarki ne wanda ba ya ne su mu dan Allah ba gaskiya Bani mace to Yesu zai ce a gode na uta Yesu ne mutu mara sa amfani Bani mace to Yesu zai ce a gode na uta Yesu ne mutu mara sa amfani Wanda zai tashi duniya a ranan can gaskiya ne za a tankare dukkan masu bi yara har ga manya ma gaba daya gaskiya ne za a tankare dukkan masu bi wanda ya rane su mu shi mai sarki ne Gaskiya ne za a tankare dukkan masu bi Yan uwana maza da mata sai mu kuso kusa da Allah mu sai mu nemi Yesu tun a yanzu yana samuwa Fasara wannan waka littafin Matthew sura 25 aya 32 zuwa 34 Hakika ubangiji Yesu zai tankare dukkan masu bi wato za a ware tumaki da awaki wa'innan tumaki kuwa su ne na ubangijin mu Yesu Almasihu awaki kuwa su ne na mugu su ne za a kona a wuta sai mu yi lura yan uwana domin kada a zubar da mu a wuta bari ubangiji Yesu ya taimake mu amin